Shin ka taɓa ɗaukan bidiyo da kyamara? Idan ka taɓa ɗaukan bidiyo da kyamara, ba wai iya zuwa za ka yi ka ɗauki bidiyon ka zo kawai ka ce za ka yi posting din shi ko YouTube ko Facebook da sauransu ba. Akwai abubuwa wanda ake buƙata wanda ya kamata ka yi aiki da su, kamar irin scripting, kamar irin editing da sauransu ne, wanda yana buƙatan sai ka yi aiki da su. To daga cikin wannan abun sai wa'insu platform ko kuma ce applications ana iya amfani da su a cikin waya, ana iya amfani da su a cikin kwamfuta, ake aiki da su domin sauƙaƙa aiki. Akwai irin wayannan application ɗin ko kuma in ce platform ɗin suna nan da yawa, amma zan yi bayani daga cikin biyu daga ciki, amma suna tafiya kusan tare ne, duk komai nasu iri ɗaya ne. Ba wai sai na ce zan yi bayanin wannan daban da zo yi bayanin wannan daban ba. Daga ciki akwai kamar in bidiyo, ko kuma in ce shi menene in bidiyo. In bidiyo wani platform ne ko kuma in ce wani application ne wanda ake generating din bidiyo a ciki domin samun sauƙin aiki, kamar yadda idan na yi bayani akan ba a baya, amma a lokacin kafin zuwa AI wayannan su application din suna aiki. Amma ya ake aiki da shi in bidiyo ko vid, duk aikin su daidai ne. Yanda ake aiki da in bidiyo shi zaka je ne, akwai abubuwa wanda an zuzzuba musu a ciki, irin kamar su libraries. Na san dai duk wanda yake aiki da irin abubuwa online ko wani abu da ya shafi application ya san libraries, kamar ce wani matattara ne wanda ake zuwa ake zuba abubuwa wanda kawai kai zaka je ka selecting ka zaɓi yanayin template ɗin da kake so. Idan template kana so bidiyon ka ya kasance irin template na cikin YouTube ko wani irin su Instagram, Facebook, TikTok, duk dai zaka samu irin wannan template ɗin. Amma kai zaka je kai downloading ɗin hotuna, kai zaka je kai downloading ɗin shi sound, kai zaka bashi sound da kanka. To shi a lokacin kafin AI ya zo, shi muna yin amfani da wannan application ɗin ne, sai mun je mun zauna mun tsara script ɗinmu, mun rubuta shi da kanmu. Kun ga wannan ai wahala ne, amma menene sai ikon Allah sai ga kawai zo Chatgpt. Chatgpt a cikinsa sai ya zo sai ya zai integrating tare da shi wannan in bidiyo ɗin da bits. Suna nan application ɗin da yawa wanda sun haɗa kai da Chatgpt domin ya sauƙaƙa mana. Yanda a da idan za ka yi amfani da in bidiyo ka haɗa bidiyo, a ce ya ɗauke ka awa irin biyu ko ya ɗauke ka kwana ɗaya ko zuwa biyu ma kafin ka haɗa wani faceless bidiyo, wanda irin bidiyo wanda ba za a ga fiskan ka ba amma za ka yi bayanin abin da kake so. So zai iya ɗaukan ka wannan lokacin kafin ka iya ma rubuta wannan shi script, wannan rubutun da kake so ka sa wannan bidiyo ɗin wanda zai tsara ma ya ma bayaninsa. Amma da zuwan Chatgpt a cikin second ɗaya zuwa biyu zuwa uku zai rubuta ma komai, sai ka kwafa, sai ka je ka shiga ka je, ko kuma ma da kansa shi Chatgpt ɗin ba wai sai ka je ka shiga ba ma, za ka je a cikin practical ɗinmu ga kwamfuta. Yanzu zan muku bayanin yadda za ku je ku shiga ku yi komai da kanku, za ku tsara komai. Shi Chatgpt ɗin kawai za ka je ka ɗauki, dan nuna muku yadda za mu dan nuna muku yadda za ka je ka rubuta script ɗinka. Chatgpt ne zai rubuta ba wai za ka je ka rubuta da kanka ba. Kawai za ka ce mai kana buƙatar yi ma abu kaza, shi kuma Chatgpt zai rubuta ma. Daga nan kuma sai ya tura ma shi wannan in bidiyo ko kuma vid da dai sauran platform irin su wanda kake so kai faceless bidiyo haka da su. Idan ya tura musu sai kai kuma zai baka dama, idan ya shiga ya tura zai hada, sai ya zo ka ce to wani irin voice kake so, kana son muryar mutum bature ne ko kana son muryar bakin fata ne. Idan duk wanda kake so zai dauka, zai ma komai, ya rubuta ma, ya generate komai da kanshi. Zai yi ka je ka downloading, ka je ka daura a cikin YouTube ko ka daura a cikin bidiyon da kake so, kuma insha Allah da wannan abin za ka samu alkhairi sosai sosai. Yanzu za mu je zuwa ga practical yadda za ku ga yadda shi Chatgpt ko kuma in ce Chatgpt ya ke amfani tare da wayannan platform din. A yanzu za mu yi bayanin yadda in bidiyo da vid suke aiki a cikin Chatgpt, amma yanzu kai tsaye zan tafi zuwa ga a cikin Chatgpt na, zan fara nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. Yanzu a misali
a ce ka je browser a browser ɗin kan kana amfani da kwamfuta, ni dan da kwamfuta nake aiki. Idan kana amfani da wayanka, application ɗin wayanka ma ya isa wanda za ka je ka shiga Chatgpt, sai ka zo bayan ka shiga Chatgpt zai buɗe ma kamar haka. Daga nan kuma zan rubuta, yanzu misali ina so shi zai rubuta min script da kansa, ba wai ni zan rubuta script ɗina sai na zauna ba. To yanzu bari misali, yanzu zan ce bari in gaya wa Chatgpt ina so ka rubuta min video script. Akan manomi, sai ka danna tura, sai ka dan jira. Yawwa, gashi nan yana rubutawa, kun gani ga intro, gashi nan yana rubuta mana ga scene 1, ga scene 2, ga scene 3, ga scene 4, ga scene 5. To in kana so ma daga cikin wannan shi script din, in kana so ya rage ma, kai da ka ce mai na iya minti kaza kake so. In kana son ya ma rubuta ma na minti ɗaya ne, misali yanzu kowane script akwai time ne shi. To yanzu zan iya ce mai ina so ya rubuta, misali yanzu ina so ya rubuta min kamar na minti ɗaya ne, ko 60 second ko 90 second ko 90 seconds haka, kamar wanda zan iya ɗaura shi a cikin reels na Facebook, tunda bidiyo ba sa so ya wuce highest minti 2, 90 second ma suke bukata. To yanzu idan ina so zan iya cewa ka mayar da komai, za ka yi da yaren Hausa ma, za ka iya ka mayar mun, zan ce mai ka mayar mun da tsayin bidiyon zuwa 1 minute, ko kuma in ce 60 seconds, 1 minute ko kuma in ce 60 seconds. Sai ka tura mai. Yawa, yanzu kamar yadda muka buƙaci shi Chatgpt ya rage min tsayin bidiyon, ya dawo da shi 60 seconds, saboda maybe ina so in ɗaura shi akan reels na Facebook ne, saboda ba za su bani dama bidiyon ya wuce length ɗinsa, tsayinsa ya wuce 60 seconds ba. To daga nan sai in zo in kwafa, gashi nan script ɗina, gashi nan daga nan da aka kwafa, daga nan wurin za ka kwafa, sai ka yi ƙasa, kun gani, sai ka zo nan sai ka yi copy. Yawwa, gashi nan kun gani 60 seconds ne ƙarshen duka shi, gashi nan ya ba mu sin guda nawa ne, bai wuce 5 ba. Yawwa, bayan ka zo nan akwai wurin da na daɗe da nunawa, za ka zo wurin nan gefen akwai wurin da za ka ga libraries, kamar yanzu yadda namun nan gashi nan Explorer GPT yanzu nan in naka nan ba komai, ko a wayanka ne ka shiga ta gefe za ka ga Explorer GPT, sai ka danna. Yanzu mun danna, duk da dai kun ga na taɓa aiki da in bidiyo gashi nan anan, amma ba zan je kai tsaye ba, ina so nuna muku yadda za ku yi da kanku. Yawa, sai ka zo ka shiga ka rubuta in bidiyo. Yawa, shi nan in bidiyo zai searching. Bayan ya yi searching, duba da network. Yawa, gashi nan ya buɗo mana in bidiyo. Yawa, to bayan ka zo sai ka danna kansa a cikin nan baya, kun gani ya buɗo mana in bidiyo, kun ga ya buɗo mana. To daga cikin nan wurin kai ba ruwanka, tunda kai ka buƙaci to yanzu sai ka zo ka pasting a nan, sai ka tura ma shi Chatgpt. Yanzu gashi nan zai nuna mana, ba da yanayi na network, wani lokacin network zai iya sa ɗan ɗau lokaci, amma kuma shi ma abin zai tsaya sai ya tsara ma komai, saboda kar a samu matsala. So kun ga yanzu ya zo ya haɗa mana bidiyon da muke buƙata, girmama manomi, tushen arziki a ƙasa. So gashi nan a yanzu za ka iya ɗan dannawa ka ji gashi nan. Yawwa, to wannan kaɗan daga ciki. In kana so shi translation ɗin ma ka canja murya, duk za ka shiga nan wurin da aka rubuta edit, gashi nan.
So sannan anan za ka iya zuwa idan hotunan nan ba su ma ba ko kuma yanayin a fassarar bai ma ba, ga wurin da ake rubuta mai command nan a nan ƙasa, sai ka shiga za ka ga gashi nan give me a command to edit nan wurin. Zai iya cewa ya ambaci sunan Yasir a ciki, in ce ambaci sunan Yasir Chatgpt a ciki, YASIRGPT ambaci sunan YASIRGPT a farko. Zai iya cewa haka kawai sai ka sa mai generate, shi ma a nan da ku dan tsaya duba da wani lokacin network, wani lokacin kanin lokaci yake, sai ka jira shi zai buɗo ma shi yanzu tunda editing ne yana nan yana kan mana editing. Kun gani ba abin da ka je kai da kanka, kawai dai rubutun ma ɗan ƙanƙani ne zai kawai wannan yanzu gashi nan ya gama. To bayan ya gama bari ku gani shi nan, sai ka sometimes zai dawo da bidiyon da kansa da baya ko kai ka dawo da shi baya. Shi nan kun gani gashi nan ya ambaci sunana YASIRGPT a ciki. Ya ambaci sunana. To bayan ka gama, idan duk wani gyara in hoton nan ma na mutumin nan manomin nan da yake tsinkan ganyen nan, idan ba kwa so za ka iya zuwa sai shi ma ka ce mai cire ma, canja ma da yanayin wani hoto, in na wani ne ma, in ma na farin fata, in na bakin, in ma ko ma menene in kana so za ka ce. So bayan ka gama sai ka zo ka danna download, sai ka zo ka danna wurin stock, tunda ka danna normal sai ka danna continue, kawai sai ka je ka yi downloading. Bayan ka yi downloading zai sauka akan wannan ɗinka, sai ka je ka yi posting a inda kake so, in a Facebook ne, in a YouTube ne, in a TikTok ne, in a Instagram ne, gashi nan. To wannan shine wannan hanyar da na muka bi, shi in bidiyo yake aiki haka shi ma VED shine yanda aikin su ke yi ne. Idan ka shiga ta